Hudubar mu tana magana akan tare su nemi albarka a wurin Ubangiji. Rayuwa ta yi wahala, rayuwa ta yi tsada, mutane suna cikin wahala, kuma kowa burinsa shine tsadar ya yi ta ya tara kuɗi. Babu wani abin da bai tsada a yanzu, babu wani abin da kuma yake da sauƙi a yanzu. Amma mutane su nemi albarka mana a gurin Allah. Komin ƙarancin abin da kake da shi in Allah ya masa albarka shine ka huta. Amma rashin albarka da tara su da yawa ta ko halin yaya shi ya cuce mu yanzu. Kowa so yake ya tara, yanzu dai ka dubi yadda al'amura suka zama. Wutar lantarkin nan ta zama abin da ta zama, man fetur din nan ya zama abin da ya zama, kayan abinci ya zama abin da ya zama, ka zo asibiti shi ma ya zama abin da ya zama, komai ma ya zama abin da ya zama. To mu nemi albarka mana a gurin Allah, kuma mu daina zunuban nan, mu nema ma kanmu sauki mana. Shi Allah fa duk abin da muke na wahalar nan baya shafarsa, balle a ce shi ma an masa horo ne sai ya sake abubuwa. Shi hasali ma ba a iya samun komai a gurinsa sai an koma an masa da'a. Ya fi ƙarfin kowa don baya ganuwa, balle ka kai hari fadarsa. Ya fi ƙarfin kowa, baya iya ganuwa. Sannan mu ɗin nan bayi ne, in Allah ya ga dama murtsuka mu lokaci ɗaya ne zai. Lokaci ɗaya zai murtsuka duniyan nan, ba abin da za a yi wallahi. In ya kashe ka ko ya kashe ni ba abin da za a yi, duk abin da ka sani yinsa za a yi ce. To kai makanka faɗa mana ka nemi albarka a gurin Allah. Yanzu dai gashi nan Ramadan ɗin ya karatu, kuma wai kullum al'ada ce, duk lokacin da Ramadan ya zo sai an yi kukan tsada. Wasu bukukuwa da ake da wasu abubuwa da ake ta yi ba a kuka. Christmas ya zo ya wuce, ba abin da ake, ba za ka ji komai ba. Amma in azumin nan ya zo sai ka ji. Haka in layya ta zo sai kaji ana cewa raguna sun yi kaza, kuma duk da gangan ake tada su. Har yaushe mutane za su zamanto haka? Shekarar ka 30 kana kasuwanci, har yanzu baka yi kuɗi ba sai a bana a watan Ramadan za ka yi kuɗi. Ramadan ɗin bare ya wuce baka yi ba, na bariya ma ya wuce baka yi ba. Kai mai sai da lemo, kai mai sai da gwaiba, kai mai sai da dibino, kai mai sai da shinkafa, kai mai sai da atamfa, kai mai sai da dukka gaba ɗaya ba za ku yi kuɗi ba sai a wannan watan. Ku nemi albarka mana, jama'a a nemi albarka a gurin Allah. Shi yasa hudubar ma gaba ɗaya akan masu neman albarka muka yi ta, kuma mun ɗebo wasu abubuwa waɗanda Allah ya musu albarka, kuma baka isa kai musu ba cewa suna da albarka, kuma yadda ka san su tun da zuwanka duniya haka suke, kuma har yanzu kuma albarka su kullum tana nan, ba su canza ba kuma suna nan. Haka kuma za ka mutu da albarka ka basu, haka za ka mutu ka basu. To ka nemi albarka mana. Balle ma irin wannan al'umma din da mutum zai tara kuɗi, ya tara suto a can ya rufe, ya tara a can ya rufe, ya tara a can ya rufe, har yanzu shinkafa da wake yake ci, yadda talaka yake ci shi ma haka yake ci. Ka rasa ma mai amfanin kuɗin. Har yanzu yadda shinkafa nan da waken ita ne, wani ma a kasuwar ga katon shago, amma yadda masu dako suke karɓar shinkafa da wake haka shi ma yake cewa a zuba masa. Bambancin sosaki ne ce a sa salak. Shi ne kawai. To sai me? Akan wannan kake ta mutuwa? Akan wannan sai ka jawo a ta ma magana? Kuma wani ya ɗauka cewa ya sha Coca-Cola, ya sha Fanta, ya sha wane ne, lakasaira ake ce mata kowa, wani shiriri ta, mutum ya ɗauka kawai ya zo ya cika ya ta wani haki. Kana ma ƙara ma kanka musifa ne. Nan gaba kaɗan likita zai hana ka wallahi. So, mu nemi albarka a gurin Allah. Yanzu idan rana ya to misali Allah zai kawo Ramadan, tun daga ranar mala'ika a saman mun nan yake kira, in baka ji ba annabi ya faɗa ma yana kira. Yana ce maka ya bagi alkhairi, ya mai neman alheri, yi alheri, ya kai masharranci mai jawo ma al'umma sharri, ka daina. Mala'ikan yana maka togaci amma ka ƙi ka daina? Ka ƙi ka daina ko? Wallahi mutane su shiga hankalinsu, wannan duniya dai ballantana irin wannan duniyar a yanzu ba wani abu wanda yake za ka iya nuna. In ka ce waye yake jin daɗi yanzu a ƙasar, ka gaya mu wanda yake jin daɗi. Ka ce shugaban ƙasa ne, me yake ji?
banda fitina da suka ɗora ma kansu me ne a ciki na jin daɗi? Wataƙila ma kai kana bacci duk lokacin da ka ga dama, shi ba zai iya ba. Me ya jin daɗin? So ka bi Allah mana ka huta, ka nemi albarka a gun Allah. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman tsari daga wajen daga sharrin rayukanmu daga gurinsa shi Allah tabaraka wa ta'ala, wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda kuma Allah ya batar da shi babu wanda zai shiryar da shi. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala matukar jin tsoro, domin jin tsoron Allah shine hasken rai, kuma da shine zukata suke rayuwa. Ya ku mu'minai bayin Allah, halittun Allah suna tafiya cikin rayuwarsu a tsakanin ayyuka mabambanta iri daban-daban. Daga cikin ayyukansu akwai waɗanda ayyukansu ya zama na sabo ne, kuma ayyukansu suna jawo musu fushi na Allah har ma akan al'umma. Daga cikinsu akwai waɗanda ayyukansu suka zamanto yardaddu ne a gurin Allah, suna yi ma Allah tabaraka wa ta'ala da'a. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa kumfa tana tafiya ne a banza, ba wanda zai amfana da ita, amma abin da yake amfanar da mutane yana nan tabbace cikin ƙasa idan mun saukar da ruwan sama, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, kowane irin abu wadda bai kasance ba a gurin Allah yana da albarka, ko kuma ya zama an cizge masa albarkarsa, to mai shi wahala zai yi tasha, ba kuma zai amfana da wannan abun ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine mai yin albarka akan abu, mu shi kadai ne albarkar take hannunsa, ba wanda zai iya yi ma albarka. Duk yawan kuɗi da yawan arziki da ka tara, idan Allah bai masa albarka ba, za a cire albarkar kuma kai sai a barka mai wahala a kansa. Albarka dukkanta gaba ɗaya daga gurin Allah tabaraka wa ta'ala take. Don haka ɗan kasuwa nemi albarka a gurin Allah, ma'aikacin gwamnati ka nemi albarka a gurin Allah. Dukkan wani mai nema ya nemi albarka a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Domin shi Allah tabaraka wa ta'ala shine mai albarkatar da dukkan abin da ka sani. Yana yin albarka kuma akan abin da ya ga dama cikin halittarsa. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa, tsarki ya tabbata ga Allah da albarka gare shi, wadda mulkin sammai da ƙasai duka nasa ne, da abin da ke tsakanin sammai ɗin da ƙasai. Kuma a wajensa ne sanin sa'ar tashin alkiyama yake. Sannan a gurin Allah ne tabaraka wa ta'ala makomar kowa take, babu inda za ka yi dole sai ka koma zuwa ga Allah. Dukan abin da aka jingina shi da Allah, to ana tsammanta masa albarka. Sunansa shi Allah tabaraka wa ta'ala mai albarka ne, kuma da sunayensa ake neman albarka, ake samun albarka a gurin shi Allah din tabaraka wa ta'ala. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa, sunan Allah ya ɗaukaka kuma ya zamanto mai albarka, ma'abocin ɗaukaka da baiwa da kuma karamtawa, shine Allah. Allah mabuwaye da ɗaukaka da rahamarsa ne yake zuwa wa mutane da alhairai idan ya ga dama, sannan da saƙonsu ne kuma yake iya zuwa musu da ƙuncin rayuwa da zunubai iri daban-daban. Allah maɗaukaki da falalarsa ne yake ruɓanya albarka ya ta zuba wanda ya bi shi. Babu shakka albarka dai ba a yawan arziki take ba, kada ma wani mai yawan arziki ya yi tsammanin wai anan albarka take. Allah zai iya tara ma arziki ya kwashe albarkarsa ya haɗa ka da wahalar arzikin, ba za ka ci arzikin ba sai dai kai ta shan wahala. Sannan kuma a wajen Allah ne tabaraka wa ta'ala albarka take, ba a wajen yawan aikinka ba. Babu shakka ba ƙaruwar rayuwa da ƙarin arziki da kuɗi da kake gani da bibiyar watanni kullum kana cin riba yau da gobe, ka ɗauka wannan shine albarka ko kaɗan. Albarka Allah tabaraka wa ta'ala shi ke ba da ita a cikin rayuwa da abin da yake hannunka. Da aiki mai albarka ne ɗan adam yake samun ambato a gurin Allah da kyakkyawan sakamako, kuma rayuwarsa ta zamanto kyakkyawa saboda ya samu albarka a gurin Ubangiji. Sannan ya samu sakamako na lada a gobe kiyama, gwaggwaban sakamako. Da albarkar Ubangiji ne in ya sa maka zuciyarka take wankuwa ta zamanto mai albarka. Sannan Allah ya tsarkake maka zuciyarka, ya baka ɗabi'u waɗanda suke nagartattu, waɗanda za su jawo maka yabo a cikin wannan rayuwa. Albarka dai abin da ya kasance idan albarka ta kasance a cikin abin da yake ɗan kaɗan da ka mallaka, to Allah zai yawaita shi. Saboda gashi ɗan kaɗan ne, amma sai Allah ya yawaita shi kai ta amfana da shi. Don haka idan albarka ta kasance a cikin abu mai yawa, to za ta amfanar da kai. Babu wata wadata da za ta samu rashin albarka face ta zama musifa. Kuma babu karancin abin da zai samu a hannun ɗan adam in Allah ya sa mishi albarka sai ya amfana da shi.
albarka wata aba ce wanda annabawa da manzanni sun kasance suna neman ta daga wajen mahaliccinsu shine Allah tabaraka wa ta'ala. Manzanni da dukkan masu kira waɗanda suka biyo bayan waɗannan sahabbai da kuma a bayan waɗannan annabawa da sahabbai, Allah yana sanya albarka cikin ayyukansu da suke aikatawa na kira zuwa ga Allah da tare da ayyukan da suke da kuma addu'o'i da suke aikatawa da shiriyar Ubangiji. Annabi Isa alaihi salam yana faɗi yana cewa Allah ya sanya ni mai albarka duk inda na kasance. Sannan ya mun umarni da ninka yin sallah kuma in ba da zakka matukar ina nan a raye. Annabi Nuhu alaihi salam ya sauka bayan Allah ya malalar da wannan duniya da ruwa, ya cika ta da ruwa. Ya sauka daga wannan kobi nasa ya sauka ne akan inda wato Allah tabaraka wa ta'ala ke sanya mishi albarka daga wajen Allah. Sai aka ce ma annabi Nuhu, ka sauka da aminci da sunan Ubangiji da albarka wadda Allah ya yi a kanka da kuma al'ummomin da suka kasance tare da kai cikin wannan jirgi mun musu albarka. To kun ga yadda albarkar ta yi ta watsuwa wanda wannan zuriyar ita ce ta yi ta hayayyafa Allah ya mata albarka ta cike wannan duniyar. Amma dukansu ma ana kirga su a wasu tarihin ana cewa ba su wuce mutum 80. Amma Allah ya albarkace su yanzu su ne suka cike wannan duniya daga cikin zuriyarsu. Annabi Nuhu alaihi salam ya yi addu'a akan Allah ya masa albarka akan inda zai sauka, wato gurin da zai sauka ya kafa gida. Ya roƙi Allah ya masa albarka, yana cewa ya Allah, ya Ubangiji na ka saukar da ni a masauki mai albarka, domin kai ne fiyayyen wanda yake ba da masauki mai albarka. Allah tabaraka wa ta'ala ya jefa albarkarsa ga annabi Ibrahim alaihi salam da alayen mutanen gidan annabi Ibrahim alaihi salam. Allah yana ba da labarinsa yana cewa mun yi albishir ga annabi Ibrahim mun ba shi ɗa Ishaq wanda ya zamanto annabi kuma cikin nagartattun bayin Allah. Sannan Allah ya ce mun yi albarka akan annabi Ibrahim sannan muka yi albarka akan Ishaq. Sannan Allah ya ce mun yi albarka kuma a cikin gidan annabi Ibrahim da iyalansa. Sannan muka sanya rahama a cikin wannan gidan muka yi musu albarka. Muka tabbatar da albarka cikin wannan gida. Domin Allah ya ce ni ne abin godiya kuma abin jinjinawa. Ibnul Qayyim ya faɗa Allah ya masa rahama yana cewa wannan gida na annabi Ibrahim da Allah ya ce ya masa albarka, Allah ya tsarkake shi daga dukkan, ya ɗaukaka shi daga dukkan gidajen duniya gaba ɗaya. Gaba ɗayansu babu wani gida da yake da wannan albarkar kamar yadda a gidan annabi Ibrahim yake da albarka. Har ma ya zamanto babu wani annabi da ya zo bayan annabi Ibrahim face sai daga wannan gidan ya fito. Hatta annabi sallallahu alaihi wa sallama dangantakarsa da wannan gidan ne. Dukkan wanda ya shigo wannan daga cikin waliyan Allah bayansu dukkansu sun shigo cikin wannan albarka ne da Allah ya ma annabi Ibrahim alaihi salam, ko kuma ya biyo ta wannan hanya ko kuma addu'ar annabi Ibrahim alaihi salam ta shafe shi. Ku dubi yadda Allah ya ma kasar Makka albarka saboda addu'ar da annabi Ibrahim alaihi salam yayi addu'a da albarka ta sauka a wannan guri, kuma Allah tabaraka wa ta'ala yayi ma wannan guri din albarka. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana roƙon Allah yana cewa ya Allah ka yi mun albarka cikin dukkan abin da ka bani. Me yasa ba za mu roƙi albarka ba a gurin Allah, sai dai kawai fatar mu yawa kuwa ba ta iya bukata. Ku dubi yadda Allah ya gwama gaisuwar musulmai a tsakaninsu lokacin da suka gamu da neman albarka da kuma neman wato rahama da kuma neman tabarruki a cikin sallamarsu. Ba don komai ba domin kullun ya zamanto suna addu'a a tsakaninsu wato ta samun albarka. Ya ku bayan Allah musulmai, Alƙur'ani mai girma Allah ya saukar da shi ne da alhairai ba yawan gaske. Sannan sai ya siffanta shi da cewa littafi ne mai albarka wanda muka saukar da shi ya zamanto rahama, ya zamanto waraka, ya zamanto bayani, ya zamanto shiriya ga waɗanda suke masu biyayya gare shi. Allah ya faɗa yana cewa wannan ambatan shine Alƙur'ani mai albarka ne mun saukar da shi gare ku. Manzo Allah ya ambaci suratul Baqara da cewa sura ce mai albarka, wanda manzon Allah ya yi umarni da dukkan musulmai su santa kuma su karanta ta su yi aiki da ita. Har ma manzon Allah yana cewa ku nemi sanin suratul Baqara domin riko da ita albarka ne, barinta kuma hasara ce. Sannan dukkan masihirta a duniya ba sa iya ja da suratul Baqara, za ta kawar da su. Yalwatar arziki da albarkar rayuwa ana samun sa ne cikin sadar da zumunci, kamar yadda a manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wanda duk yake son Allah ya shimfiɗa arziki a gare shi ya zamanto dawwamammen arziki, sannan Allah ya masa jinkiri ba zai kashe shi da wuri ba, to babu shakka ya sadar da zumunci. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisin. Gaskiya a cikin saye da sayarwa da mu'amalar ka ta yau da gobe, Allah yana sanya mata albarka a cikin arzikin da kake nema, matukar kayi gaskiya kuma matukar ka tsare wato amana.
za ka ga cewa wannan kasuwanci yana goye, kullum ana goya masa albarka da alhairai masu yawa. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa mai saye da sayarwa suna da zaɓi matukar dai ba su rarrabu ba. Idan suka yi gaskiya kuma suka yi bayanin illolin da ke ciki, Allah zai yi musu albarka a tsakaninsu cikin saye da sayarwansu. Idan suka yi ƙarya kuma suka sa ha'inci a ciki, suka ɓoye wato laifi, to Allah zai shafe musu albarkar da take tsakaninsu na kasuwanci. Wannan kwa shine babbar matsala da take damun kasuwanni a yanzu. Da yawa an tara amma ba albarka, saboda ƙarya da ake tsakanin mai saye da sayarwa, kowanne na ha'intar ɗan uwansa. Wanda manzo Allah ya ce in kuka yi ƙarya kuma kuka ɓoye aibin kayanku, to ni ko zan shafe albarkar kuɗin. Dan kwaɗayin da musulunci yake akan family, wato gida kenan na mutum, da kwaɗayin da musulunci yake da shi wajen saukar da albarka a cikin gidan mutum, farkon gina al'umma ko kuma farkon ginuwar ma'aurata, sai aka shar'anta cewa a yi wa wannan ma'aurata ɗin wato addu'a da samun albarka. Wanda manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan ka gamu da wanda ya aure to ka ce Allah ya masa albarka, Allah ya matar shi albarka, abin da ya ɗauko a kansa Allah ya mishi albarka, sannan kuma Allah ya haɗa tsakaninsu cikin alhairi. Ba don komai manzon Allah ya shar'anta wannan addu'a domin dukkan zuriyar da za a samu tun farkon ranar aure an mata addu'a, don haka za ta zama mai albarka. Sabanin jahilci da muka ɗauka a yau da kuma kalmomin banza waɗanda ake ta yawo da su akan ma'aurata. Wannan ya sa gidaje sun rasa albarka, kuma wannan ya sa ma'auratan sun rasa albarka a cikin rayuwarsu. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa matar da tafi kowa albarka a rayuwa. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yake cewa mafi girman matar da tafi kowa albarka a duniya ita ce wanda aurenta ya zamanto da sauki, wato ba a yi tsanani ba a ciki. Babu shakka mace mai albarka ita ce wanda ta zamanto mai da'a ma Allah, kuma tsaye take da haƙoƙin mijinta, tsaye take da haƙoƙin shi Allah tabaraka wa ta'ala, ba tare da ta saba ma Allah ba tabaraka wa ta'ala. Dan da ya zamanto mai albarka shine dan da ya ginu akan da'a ma Allah, ya girma akan da'a ma Allah da biyayya ma Ubangiji, ya zamanto mai riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya zamanto ya nesanta kansa daga dukkan aikin zunubi da kuma ayyukan sabo. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama domin albarka ta samu gida, yana cewa dukkan mutumin da ya shiga kan iyalansa bayan ya dawo daga inda ya je, to ya watsa sallama a kansu domin sabon albarka a kansu. Anas yana cewa a cikin hadisi da ya ruwaito daga manzon Allah yana gaya masa, yana cewa ya kai yaro, idan ka shiga kan iyalanka kai sallama, hakan din zai zama albarka a kanka, kuma zai zama albarka akan iyalan gidanka. Da yawa daga cikin mazaje ba sa sallama idan sun zo kan matansu, wai gadarar kawai ai gidansa ne. Manzon Allah ya ce ka yi sallama za ka samu albarka matuƙa, iyalanka kuma za su zamanto masu albarka a gurin Allah, sannan Allah zai yi ma arzikin da yake cikin gidan albarka. Ta irin waɗannan hanyoyi ne mutane suke tara albarka a cikin gidajensu, amma da saɓanin haka mutane suke watsar da albarkar da take gidansu. Za ga ko abinci aka dafa sai a rasa albarkarsa, an ci amma ba a ƙoshi ba saboda rashin albarka. Saboda haka duk wanda zai shiga kan iyalansa ya sallama, domin Allah tabaraka wa ta'ala zai sanya wa matar shi albarka, kuma zai sanya ma shi karan kansa albarka, kuma zai sanya ma yaron gidan albarka. Mutum mai albarka shine wanda yake amfanan mutane duk inda ya sauka. Wannan shine mutum mai cikakkiyar albarka, duk inda ya sauka sai ya amfani mutane. Sabanin wasu mutane duk inda suka sauka sai sun cutar da mutane, waɗannan ba su da albarka. Idan bawa ya kusanci Allah tabaraka wa ta'ala da biyayya, hatta lokutansa Allah yana sanya musu albarka domin ba za su lalace a banza ba. Zai aikata aiki nagari na alheri a cikin ɗan zamaninsa ƙanƙani, zai aikata ayyuka masu albarka wanda Allah zai albarkaci rayuwarsa ta shekara da shekaru, ko kuma ma iya tsawon rayuwarsa. Misali anan shine Abubakar Siddiq, Allah ya yarda da shi, kafin sallar asuba ya je ya gaida maras lafiya, sannan ya bi janaza, sannan kuma ya ciyar da miskinai, sai gashi kuma a masallaci za a yi sallar asuba da shi a wannan lokaci. Ana yin sallah manzon Allah sai ya miƙe yake cewa wane ne daga cikin ku a yau yake azumi? Abubakar ya ce ni ne. Sannan manzon Allah ya sake tambaya ta biyu, ya ce wane ne daga cikin ku a yau ya bi jana'iza? Abubakar ya ce ni ne. Manzon Allah ya sake tambaya yake cewa waye ya ciyar da miskini a yau? Abubakar ya ce ni ne. Sannan manzon Allah ya sake tambaya yake cewa wane ne daga cikin ku yau ya gaida marar lafiya? Abubakar ya ce ni ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce waɗannan sifofin ba za su haɗu a cikin mutum ba face sai ya zama ɗan aljanna a wannan ranar.
Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Ya ku bayin Allah, mafificin aboki shine kai abota da salihan bayin Allah nagartattu. Mafi tsarkin gurin zama a rayuwar duniya ita ce majalisin da ake ambatan Allah, ake karanta littafin Allah, wanda mala'iku suke halartar wannan gurin, kuma ake gafartawa mutanen da suke zama a wannan guri din. Har ma mala'iku suna gaya ma Allah, suna cewa wane ya zo a cikinsu amma ba tare da su ba, wata bukatarsa ce ta kawo shi. Allah ya ce duk ku haɗa shi har ciki, shi ma wato cikin wannan albarkar ba zai taɓe ba, kuma wannan rahamar sai ya same ta. Wannan yana nuna cewa albarkar su da albarkar da suke ciki ta shafi wanda ya zo, ko da ma ba jin wato karatun ya zo ji ba. Babu shakka dukiya mai albarka ita ce wanda alherin ta yayi yawa, ba sharrin ta yayi yawa ba. Da yawa wasu sun tara kuɗi ba su da aiki sai gina gidan wato wuraren sabo, wuraren mashaya, abubuwa na saban Allah. Mafificiyar dukiya mai albarka ita ce dukiyar da ta zamanto alherin ta yayi yawa, sannan amfanin ta ya zamanto nau'o'i kala-kala daban-daban, sannan kuma aka watsa wannan kuɗin akan hanyar bin Allah tare da kyautata ma bayin Allah, ba don komai ba sai don neman yardar zatin Allah tabaraka wa ta'ala. Wanda duk ya gamsar da kansa da 'yan riba kankanuwa cikin 'yan kasuwa ta halal, to babu shakka Allah zai masa albarka a ciki. Sannan kuma ya kirda don dukkan abin da zai yi cikin kasuwancinsa gaskiya yake yi, sannan cikin mu'amalolinsa dukkan su gaskiya yake na saye da sayarwa, to babu shakka albarka za ta bayyana cikin dukiyarsa, sannan albarka za ta bayyana cikin gidansa, sannan albarka za ta bayyana cikin 'ya'yansa. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, wanda duk ya riko da kuɗi dukiyarsa akan haƙƙin da aka ce ya karɓa, a haka ya neme ta ya same ta, sannan ya sanya ta a inda Allah ya ce akan haƙƙoƙinta, to madalla da wannan mai kuɗin, kuma madalla da wannan kuɗi din, kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Ya ku bayan Allah, farin cikin duniya gaba ɗaya da haskenta da adonta ba ta iya samuwa ta cika ta kuma zarce har zuwa lahira sai ka aikata aikin halal da abin da kake nema. Sawa'un makanikanci kake, ko gini kake, ko aikin gwamnati kake, ko ɗan kasuwa ne kai, ko ma siyasa ne, duk abin da ka sa in dai ta hanyar haram ne ba ado ba ne, wannan ba zai kai ka ko ina ba, domin ba a samun wannan sai a wajen shi Allah tabaraka wa ta'ala. Babu shakka dole ne, kamar yadda manzo Allah ya faɗi sallallahu alaihi wa sallama, cewa sadaka dai ba ta tauye kuɗi, don haka kai sadaka ka ciyar, ka kuma ba ma iyalanka ka jiyar da su daɗi, Allah tabaraka wa ta'ala zai rubanya maka albarka a ciki. Har ma manzon tsira yana cewa ciyas za a ciyar a kanka, ma'ana ka ciyar da wani, shi kuma Allah zai ciyar da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wanda ya bayar da abin da ya bayar ta hanyar kamewa, duk wanda aka bashi ta hanyar kamewa ba tare da ya roƙa ba, ba tare da leƙe da kwaɗayi ba, to Allah zai masa albarka cikin abin da aka bashi. Amma duk wanda ya roƙa ba tare da sanin rai ba, haka aka ɗauka aka bashi, da nema da roƙo ka zama kamar maroƙi, haka kake yawo kana nema, Allah ba zai sa maka albarka ba. Wannan kuma abin da ake kallon sa ne a zahiri a yanzu. Mutane da yawa shekara da shekaru aikin su roƙo, amma kuma har yanzu babu kuɗin. Saboda manzo Allah ce duk wanda ya buɗe ƙofar roƙo, to Allah kuma zai buɗe masa ƙofar talauci. Ya ku bayin Allah, albarka ana neman ta ne, bawa yana kirda don ta ne a gurin Allah, hatta a cikin abincin da zai ci, nauni da kwana, hatta daransa gaba ɗaya, hatta abin da yake sha, dukkan su zamanto cewa wato ta hanyar neman albarka ne. Shi yasa ma manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa idan zaka ci abinci, to kai bismillah, sannan ka ci gabanka, sannan ka nesanci wato cin abinci ta tsakiyarsa baya yin albarka, sannan ka ambaci sunan Allah tabaraka wa ta'ala. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce albarka tana sauka ne a tsakiyar abinci, don haka nashewa take ta baje, wanda duk ya fara cin abinci ta tsakiyarsa to abincin ba zai masa albarka ba. Don haka manzo Allah ya ce ku ci ta bangaren gefe guda, haka za ka yi ta ci har ya kare. Kada ka yadda ka sa hannu ka ci abinci ta tsakiyarsa, babu shakka ba zai ma albarka ba, kuma ba zai kashe maka yunwa ba, kuma ba zai amfane ka ba. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yayi umurni da cewa duk wanda ya ci abinci ya sude dan yatsansa. Kuma manzo Allah ya ce duk wanda ya ci abinci ya sude wato plate ɗinsa, ya kuma sude cokalin da ya ci abinci, hatta faranti da aka zuba maka duk sai ka sude shi idan dai kana son albarka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce domin ku ai ba ku sani ba a cikin abin da ya rage na suɗe kwanon ko na suɗe yatsun ne Allah ya sanya albarka. Wannan yasa masu ganin tattalin arziki a cikin musulunci suka ce kada iyalinka ta rinka sa maka abincin da zaka koshi, a saka maka ɗan kaɗan
saboda dole sai ka suɗa kwanan domin ka samu albarka. Amma a tila maka abinci wannan ba koyarwa bace irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗa a cikin taruwa a ci abinci cikin group wato maciya yace a cikin wannan akwai albarka. Yace kuma a cikin rarrabuwa kowa ya ci shi kadai akwai ɗebe albarka a cikin abinci. Wahashi ibn Harbin yake tambaya yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ya Rasulullah mu kullum muna cin abinci kuma ba ma koshi. Ga abinci an tara kuma mun ci amma ba mu koshi ba. Sai manzo Allah yace wala Allah rarrabuwa kuke ɗaiɗaiku. Wannan yana nuna maka kenan ya kamata iyalan gida su haɗu guri ɗaya su ci abinci tare. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tambaye shi yace me yiwa warwatsewa kuke? Yace na'am haka ne ya manzo Allah. Sai manzon Allah yace ku haɗu guri ɗaya akan abincinku ku ambaci sunan Allah tabaraka wa ta'ala Allah zai sanya muku albarka a ciki. Mafifici kuma shugaban ruwa wanda yafi kowanne amfani a duniya da kuma albarka shine ruwan Zanzam. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yace wannan ruwa mai albarka ne. Sannan kuma ruwa ne na abinci. Har ma manzon Allah yace dukkan yadda ka sha shi haka zai ma. Abu Zarri yayi kwana 14 a cikin masallacin Makka ruwan Zanzam yake sha kuma bai ci abinci ba. Har ya ga manzon Allah yace ya Rasulullah wannan ruwan da nake sha shi kadai kwana na 14 kuma ciki na bai taba kugin yunwa ba ko da sau daya. Ya ku musulmai Allah ya zaba ma kansa wasu lokuta da ya sanya musu albarka, sannan ya sanya ma wasu gurare da ya sanya musu albarka, ya keɓance su da girman daraja da albarka. Yace Lailatul Qadri dare ne mai albarka, kuma dare ne mai girman ɗaukaka, kuma dare ne mai girman sha'ani. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yace Allah yace mun saukar da wannan alqur'ani din a cikin dare mai albarka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bada labari yace farkon wuni bayan sallar asuba wani zamani ne na kwasar ganima, wani zamani ne kuma mai albarka, wani lokaci ne wanda Allah ke saukar da arziki, kuma wani lokaci ne wanda albarka take bubbugowa daga sama tana zubowa. Saboda haka mutane su yi addu'a a waɗannan lokutan, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da wannan a cikin littafinsa a lokacin da yake cewa ina rantsuwa da dare a lokacin da ya juya baya, kuma ina rantsuwa da asuba a lokacin da ta numfaso. Dan haka kenan wannan ya nuna albarka. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yayi addu'a ma waɗanda suke buga sammako dan neman halaliyar su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Allah kai ma al'ummata albarka cikin sammakonta. Kai sammako dan kasuwa, kai sammako mai nema. Kada ka damu da wani ya ce maka ka cika son kuɗi, kai dai ka bi manzon Allah kuma Allah zai ma albarka. Ba son kuɗi bane. Ɗakin Allah mai alfarma Allah ya sanya masa albarka wanda bai zamanto ɗaya daga cikin dukkan ɗakuna na duniya ba, kuma shine mafi albarka, kuma shine mafi yawan alheri, kuma shine mafi dawwamuwa, kuma shine abin da mutane suka fi amfanuwa da shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin alƙur'ani yana cewa lalle ne farkon ɗaki da muka sa a bayan ƙasa shine wanda yake Bakka, mun sanya masa albarka kuma mun yi sa shi shiriya ce ga talikai. Garin Madina Allah tabaraka wa ta'ala ya masa albarka kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana, amma yana nuna cewa sallah a cikin masallacin Madina daidai take da sallah 1000 a inda ba nan ba. Sannan hatta mudu da kwanan awu na garin Madina Allah tabaraka wa ta'ala ya musu albarka. Hatta dubiron da yake fitowa a cikin anguwannin Madina waraka ce ga dukkan cututtuka idan mutum ya ci. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Allah kai albarka gare mu, kai albarka cikin madinar mu, kai albarka cikin kwanon awun mu, kai albarka cikin sa'in mu. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Ya ku bayan Allah ya yi ma wasu gurare a bayan ƙasa albarka, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar da bawansa cikin dare daga masallaci mai alhorma zuwa masallaci mafi nisa wanda muka yi albarka a cikinsa domin mu nuna muku ayoyinmu. Ya ku musulmai, idan wato zunubai suka bayyana a cikin al'umma, to babu shakka uquba iri daban-daban za su yi ta bibiya, wanda kuma wannan shine halin da muke ciki. Mutane zunubansu yayi yawa, zunubai sun yawa, ana luwadi, ana zina, ana shan giya, ana kashe rai, ana cin riba, ana ƙarya, ana ha'inci, ana zalunci, ana fin ƙarfi, duk dai ga sunan iri daban-daban. Dukkan inda zalunci ya bayyana, wannan al'umma ta shirya uquba. Ɗaya daga cikin uquba shine Allah ya ɗaga farashi, shine Allah ya sa muku tsada, shine Allah ya rasar da kuɗin, shine Allah ya ciyar ya ratsiya wato ya cire albarka.
sannan kuma Allah ya hana muku wato samun gamsuwa a cikin zukatanku, kowa sai ya zamanto buri. Talaucinka da burinka kawai su suke hana ka bacci da daddare, ba wai tsabar sallarka da daddare ba, saboda damuwarka da sai ka samu kuɗi. Wannan shi ma kansa nau'i ne na azaba. Duk lokacin da zunubi yayi karanci a cikin ƙasa, to Allah zai zubo da albarkatu iri daban-daban. Amma duk lokacin da zunubi ya watsu a bayan ƙasa, sannan ya zamanto shine ya yadu, to babu shakka Allah zai cire muku albarkar kuɗi, zai cire muku albarkar rayuwa, zai cire muku albarkar wato kayan abinci, zai cire muku albarkar kasuwanci. Sannan idan sabo ya ci gaba, Allah tabaraka wa ta'ala zai ɗanɗana wa mutane bala'i na musifu iri daban-daban. Amma idan wato alheri ya bayyana da biyayya ga shi Allah tabaraka wa ta'ala, to Allah zai zubar da alheri a cikin ƙasa. Ya ma faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa, wallahi da za ku daidaita akan hanyata, da zan shayar da ku ruwa wanda yake mai albarka, amma ba ku yi ba saboda in jarraba ku. Allah ya ce duk wanda ya bijire akan wannan littafi ya ƙi bin sa, zan shigar da shi azaba mai wahala. To azaba mai wahala nau'i ce, ko dai ta talauci, ko ta rashin zaman lafiya, ko ta rashin kuɗi, ko ta tsadar kaya a wannan duniya, wanda Alƙur'ani ya ce wannan ita ce ƙaramar azaba da zan ɗanɗana muku kafin babbar ta zo, ita ce ta lahira bayan an mutu. Allah ka tsare mu. Babu shakka aikin sabo yana da girman zunubi wajen shafe albarkar dukiya, wajen shafe albarkar zaman lafiya, wajen shafe albarkar jin daɗi da nutsuwa a cikin ƙasa. Allah yana shafe albarkar aiki, yana shafe albarkar rayuwa saboda zunubi, yana shafe albarkar ilimi, yana shafe albarkar aiki, yana shafe albarkar noma, yana shafe albarkar ƙasa. Manzon Allah ya ce in bayi suka shiga da yin zunubi, wallahi Allah sai ya haramta musu arzikin da suke nema ba za su samu ba. Ibn Majah ya fitar da wannan hadisi. Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama yana cewa jumla a dunkule gaba ɗaya, zunubi yana shafe albarkar rayuwa, yana shafe albarkar addini, yana shafe albarkar duniya gaba ɗayanta. Ba za ka taɓa samun albarka ba cikin rayuwa kuma da addininka, saboda zunubai sun yi yawa. Ya ku bayan Allah ku sani, ba a samun abin da ke gun Allah sai an masa da'a. Shiryayye mai arziki shine wanda ya kusanci Allah domin bautata masa, ya yawaita aikin da'a, da waɗannan ne Allah ke saukar da albarka. Da komawa ne zuwa ga Allah ake buɗe ƙofofin arziki da alheri da kuma kwanciyar hankali da jin daɗi a cikin rayuwa. Ƙur'ani yana faɗi, yana cewa da mutanen alƙarya za su yi imani kuma za su tsare dokokina, da zan buɗe musu daga saman su albarka daga sama, haka nan kuma zan buɗe musu albarka daga ƙasa. Yace sai dai sun ƙaryata ni, da haka sai na kama su da irin abubuwan da suka zamanto suna aikatawa. Ya ku bayan Allah musulmai, shafe albarkar dukiya, shafe albarkar ƙasa, shafe albarkar rayuwa, shafe dukkan waɗannan abubuwa, da kuma samun ƙarancin mawafaka, ko an roƙa Allah ba zai bada mawafaka ba. Sa'an nan kuma da ɓacin zuciya, zukata duk zamanto tunanin zunubai. To babu abin da ya fi wa mutane su samu dama ice su koma ga Allah, domin wannan shine kawai ya fi amfani a gare su. Wanda Allah ya masa albarka, to Allah ɗin zai zamar da albarkar a kansa. Kada ka yi tsammanin albarka za ta samu cikin abin da Allah bai shar'anta maka ba kuma bai maka izini ka aikata ba. Da umarni da abu mai kyau da hana munanan ayyuka ne ake samun tsarkakuwar rayuka su zamanto bayan Allah. Da shi ne kuma halayya suke kyautatuwa. Da waɗannan ne kuma albarka take saukowa akan dukkan al'umma gaba ɗaya. Wanda duk ya lizumta ma kansa bin gaskiya a wajen bayanansa na gaskiya, to Allah kuma zai lizumta masa samun hikima akan harshensa, kuma zai bashi tabbatuwa cikin ayyukansa da kuma ayyukansa. Wanda dukkan mutumin da ya zamanto ya riƙi dukiya ba tare da haƙƙinta ba, to za ta kore shi daga gidan albarka kuma za ta kai shi gidan rashin albarka. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya riƙi kuɗi ba tare da haƙƙi ba, zalunci yayi ko ƙarya ko kuma wasu al'amura suka zamanto, to zai kasance ne a duniya kamar mutumin da yake ci kuma baya ƙoshi. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisin. Ya ku bayan Allah ku sani, riba tana rasar da amfanin kuɗi, kuma ta kasance abu ne mai shafe dukiya, kuma ta kasance mai jawo bakin ciki da takaici. Sa'annan kuma tana jan wanda yake cinta, tana nuna masa ƙawalwalniya. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani yana cewa ni Allah ni ne mai shafe albarkar riba, sannan kuma dukiyar da aka tsare ta aka yi sadaka aka yi fitar da haƙoƙinta, to ina mata albarka. Ya ku ‘yan kasuwa ku sani cewa rantsuwa akan ƙarya tana shafe albarkar kuɗi, kuma tana shafe albarkar kadara, kuma tana shafe albarkar duk wani aiki da za ka yi don samun kuɗi.
hana sadaka da hana taimakon waɗanda suka zamanto sun cancanci a taimake su don jin tsoron karewa, to zai jawo maka karewar dukiyar. Allah ne mai karar da ita, kuma Allah ne mai tabbatar da ita. Addu'ar mala'ika da yake kullun yana cewa Allah ka ba ma wanda ya ciyar ka mayar masa da gurbi. Ya ku bayan Allah, kowa ya lizumci janibi da ɓangaren da zai zama na bautar Allah ne, ka nisanci saba ma Allah. Ya ku bayan Allah, kowa ya lizumta ma kansa koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin ayyukansa da yake aikatawa. Ya ku bayan Allah, kowa ya nisanci fa aikata aikin haram da dukkan wata shubuha a cikin neman kuɗi da ƙwace da sauran abin da bai dace ba. Ka bi Allah, ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai yi maka albarka cikin abin da ka karɓa ko kuma cikin abin da ka bayar. Allah ka yi wa manzanka salati wato da alayensa kamar yadda kai akan annabi, wato kamar yadda kai akan Ibrahim, kai albarka akan Muhammad sallallahu alaihi wasallama tare da alayensa kamar yadda kai shi akan annabi Ibrahim, domin kai ne wato abin yabo kuma kai ne abin godiya. Ya Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da waɗanda suke kafirai. Allah ka kyautata halayyar mu, ya Allah ka kyautata halayyar dukkan al'ummar musulmai. Allah ka shiryar da matasanmu, ka tabbatar da su akan gaskiya. Allah ka isar da mu wannan wata mai albarka na Ramadan. Allah ka sanya muna da rabo a ciki na dukkan alherin da Allah zai saukar a ciki. Ya Allah, dukkan rahmar da zaka saukar a cikin watan Ramadan, ka sa muna da rabo a cikin ta, ya Allah. Ya Allah ka azurta mu da yin azumi a cikin wannan wata din. Allah ka azurta mu da tsayuwar dare cikin sa. Allah ka azurta mu da yawan karanta Alqur'ani, ya ubangijin talikai. Allah ka isar da mu wannan wata mai alfarma. Allah ka yi mana wato ka taimake mu wajen yin azumin. Allah ka taimake mu wajen tsayar da sallah. Allah ka taimake mu wajen tsayuwar dare. Allah ka taimake mu wajen karatun Alqur'ani a bisa fiskar da kai Allah kake so kuma ka yarda da ita. Ya mai tausayi, mafi tausayi. Ya Allah ka saukar da wannan wata a gare mu da aminci. Ubangiji ka saukar da shi da imani a gare mu. Allah ka saukar da shi tare da aminci da amintaswa, ya Allah, da musulunci. Allah ka saukar mana da wannan wata, ka ba mu gaggawa wajen wato aikata abin da kai kake so ka yarda da shi, ya Allah. Ubangiji ka ba mu lafiya wadda take bayyanuwa a fili cikin wannan wata, ka azurta mu da ƙarfin lafiya da kuma yin aiki na gari, ya Allah. Ubangiji ka azurta mu da azurki wanda yake yalwatacce. Allah ka tunkuɗe mana dukkan rashin lafiya, ka ba mu lafiya domin mu samu mu azamci wannan wata ɗin mai alfarma. Ya mai biyan bukata Ubangiji, ya mai biyan bukata, ya Allah, ya mai amsa addu'ar masu addu'a. Ya Allah, ka amsa mana addu'ar mu, ka biya mana bukatun mu, ka biya bukatun dukkan waɗanda suka tambaye mu addu'a, domin Allah kai ne mafi karamcin masu karamci. Allah ka warkar da marasa lafiyar mu, Allah ka warkar da marasa lafiyar mu, Allah ka warkar da marasa lafiyar mu. Allah ka ji kan mamatan mu, ya Allah. Ubangiji kai musu rahama, ya Allah. Ya Allah, ka sanya aljanna ta zama makomar mu. Allah ka sanya aljanna ta zama makomar mu. Allah ka sanya aljanna ta zamanto makomar mu. Ya mafi tausayin masu tausayi. Ya Allah, ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe wato a keɓance. Ubangiji ka haɗa da Najeriya gaba ɗaya, Allah. Ya Allah, ka jibintar da waɗanda suke zaɓaɓɓu nagartattun bayan Allah zamanto jagororin wannan al'umma. Ya Allah, kada ka ba mu ashararai dama a kanmu. Ya Allah, kada ka shugabantar da ashararai marasa tausayi a kanmu, ya Allah. Allah, ka yi mawafaka akan waɗanda suke jagoranci cikin al'amuranmu, cikin abin da kai ka yadda wato ka so shi kuma ka yadda da shi, ya Allah. Ubangiji ka ba mu rabo mai kyau a duniya, kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Ya ku bayan Allah, qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.